haɗa kafanki kan kujerar mulki sarauniya uwa ga saraki. Mahaifiya ga ɗa ma'aiki san babu sa'arki a farke ne koko a mafarki. Uwar gida ga duk mahaluki koko uwar ɗaki gaban kiwa ya zarce maroki. Babawa babu saraki duk suna a ƙasar ki sarautar dawa a bar wasu zaki. Ke dai ce inna watan ki ce diyar aljanna, ke uwa ce haka na babar aljanna nufina. Aljanna gaban ki tarsina burin ta ki zauna cikin ta haka take kauna. In kin shiga za ta yi murna, in kwakin kaki inna za ta yi bakin ciki ta ji kuna. Inna kin wa Allah rana wanda shi ya fi ƙauna, annabin da zai hana barna kin ka haiko haka na. Halittu mun ci albarkanki mun rawa da bazarki, ke ce kin kai mana ɗauki. Da haihuwar rasul ma'aiki mun kasam du arziki da ya wuce zama a maɗauki. Kin kaudaɗa cikin bamu zaki, zuciyarmu da baki kin sa farin ciki da su shauki. Mama ko kuka yi mana tsarki, tsarkin rai da ciki da haihuwa ta ɗan kisa dauki. Mun ka tsere fitina baba ku ku haifi daya, kowa ya shirya turbar yaro na ku ya tsaya. Baba ku ku haifi biyayya, kowa Allah ɗaya to a wurin ɗan ku ya koya. Mama ku ku kau daga waya, duba da can hanya da haihuwa ta ɗan ku ya sauya. Mama ku ku kau da kiyayya, kun kasa soyayya tsakanin masu yin jayayya, kun kasa musu ƙauna. Da a can muna ƙin juna, kin ka haifi nabina ya kora tsangwama har da tsana. Mun kawayi gari ikiwana, da muna kashe juna muna zub da jinin mu da barna. Muna gabar wuta mun zauna, wa zai mana rana sai ɗanku ya bayyana nana. Ya tseratar da mu daga ƙuna, azaba mummuna kana ya kai mu har aljanna. Ni'ima zaunan na mahaifiya ga annabi Musa da ta annabi Isa, an yi masu wahayi ba wasa. Wa auhaina ila ummi Musa da ta zam rainansa iza kibta alaiti ki saka sa. Maryam ilahu ya rarrasa, babar annabi Isa karanta ka gane inda na dosa. Allah ta kafi samkar da kisa, tsororon ki ya kunsa wala ta zani sannan ki nesa, da bakin ciki ki murna. Gaskiya su Maryam sun isa, wohoho kai yasa, inna Allah hastafe ki mu karsa. Rabbi ya basu suka wuce gasa, aikin da suka yi masa haihuwa ta manzanninsa. Na ƙara zubewa a ƙasa, gaban ku na bar wasa, su kenan bare ku a isa. Sha kika yi abin da su lasa, ke ko kika kwasa kika sha sai da ki zamgamsa sassa. Kin wadatu nufina kamar sun haifi gwamnoni ne, ko kowa ne kuka haifa shugaban duniya ne. Wannan
kawai da misali ne dan a dan gaggane amma abin fiye da hakan ne. In sun haifi annabawa ne dan ki jagora ne ga anbiya da du manzanni. Ba a aiko kowa ne sai ya yi tsugunne ga ɗanku ya yarda shi bawa ne. Ayar ƙur'ana kun ka ɗauki cikinsa da suna can nesa duka sun ka zazzo su kusa. Si sallama su cewa ta isa ta ɗau cikin ga ta kunsa sai dai ku a duk wani sassa. Waye irin kusan madakarsa babu ita ce amsa sai su faɗi dalilin da ya sa. Kin ɗau cikin da ba na biyansa ai gagar gasa manzan da ya wuce sa'insa. Rahmatul alamina sai kice su faɗi sunansu su gabatar da kansu ɗan yana jin muryansu. Sai su bayyanar sunansu Musa ko shi su tun daga Adamu zuwa Yesu. Sun tako da kafarsu sun mika wuyansu gare ki da ɗanki jagoransu. Ku cewa mai wasu kan isar ga ya gamsu in ya ƙi jijiki na saya basu da wuta mai kuna. Ga isar ku fili karara dan tsabar hasara sai ido ya ƙi masu kara. Duk da ku kai masu sutura kun karfa al'aura ta su da suna a tsirara. Duk da ku kuka ba su zarra da dukkanin nasara sai suke ta maku fitsara. Da addinin ku suke gadara azantukansu da hira sun mance dukan alkaira. Da ku kai masu hakana kin wadatu da rabu da ɗanki kowa girmamaki gonansa ya zubawa taki. Kana wanda ya raina ki ai da kansa ya soki cikinsa har hanjinsa ya yanki. Sarauniya uwa ga sarhaki duk isar wani gaki sam bai wuce dan bawanki. Aljanna tana a ƙasarki ko akai wa masauki da masu so da bin ku mataki. Babar aljanna Allah ya yabe ku mu zauna mu karanta alƙur'ana wata kalluba ka fi sajina. Ya kaya annabina cikin tsatso mai ma'ana tsarkaka da ba sa barna. Masu sujjada a wurina masu sona da kauna zaɓaɓɓu ke ɓaɓɓu hakana. Martaba isa sirrisina a gaban ku da mana ku kuka aika asalin hasana haihuwar annabina. Yi tambaya a rubuce wai wata aiki ce ta kusa wadda kun kai dace. Balle ta kai ta balle ta wuce bari dai na takaice da cewa ku ne ƙarshen zance. Kun ɗau ciki na rahama da dace duk alamin game mance da bazar ku ake rawa a ni'imce. Man sunna sunnatan hasana ce wannan magana ce ashe ko kun ba halitta rance kun bi su bashin ma'ana. Gaisuwa ga baban baba ya madubin duba ɗan daga san babu wani uba. Maulan mu Abdullahi maraba kun yi aiki babba da wanin ku ba za shi iya ba.
ya zan musulmin rabba, a alkairun ku ya ɗiba a zahiri fa ba gaiba ba. Dukkanin halittu abba, mutum aljan da su dabba, saka muku ba za su iya ba, sai ilahu nufina. Baitukan da na tsara, kin ji ni na rera, ban iya ba sanda na fara. Wane ni na furta ku karara, sai dai ɗan ishara gare na ba tsimi da dubara. Buri na ki min da bishara, ki bani ki kara, alkhairai ki kore shurura. Bani warraka ga larura, rai jiki na yi zarra, cikin masoyan kusa na yi shura. Ya umma amina, iyana na amina, iyana na amina. Ce maɗanku na wake ku, kuma na burge ku, ya bani abin da rai ke shauku. Ya sa a zo da ni a isar ku, an ganni watan ku, ya min kyauta mai yanke shakku. Ya ce nafsu zaki ya zama ku, faɗi mai keran ku, na ce ya shugaba na gaku. Ina ma a ce in same ku, in zamo bawan ku, wane ni zuciya na shaku, sai ya ce ka yi murna. Cikin murmushi ya ce mun ka shaida, na so maka yarda da bayansa ba fushi har abada. Ga alƙalami ga tawada, sannan ga takarda gare mu kai ta rubuta kasida. Mamaki ya sa in zubda, hawaye sanda na samu kaddarar ga mafi tsada. Kasa Jibril ya tara junuda, mala'iku har da dukan halittun sama wal arda, duk su yi mana murna. Iyana na amina.